baban ke sake da shi din nan da gani wannan shine Rohit. Gashi har da kiransa yaro na. Ina wannan bai ba. Kana ji kawu? Bari in dubo maka wata. Wai da gani na kawai sai ka fara suna? Ce aka ci ka gane. Haka aka ce. Za ka aure ne? To kwatsam dai. Dan kana so kawai sai ni aure shikenan ba soyayya? Haka ne to amma dai. Ka san Katrina Kaif? Hadaddiyar sura. Me? Ba wai ta fiki bane ba fa. Katrina Kaif ta san ka ne? To ta ya za a yi ta sanni? Hakan yana da muhimmanci abin dubawan kenan. Dan kai kadai kana so na bai wadatar ba. Dole ni ma sai na soka. Haka ne. Kafin wannan Anjali din ta soka, ba iya kyau da tsayi kake bukata ba, dole sai kana da wasu ƙarin nagarta. Shawo kan yar bai ba sauki gare shi kamar shawo kan bai ba. Yar bai kuma kaji wata cakwakiya. Ya sunan ka ne? Ni ne. Rohit ba? Baba na yana matakar son ka. Yanzu na ga dalili ai, kai hamshakin mai kuɗi ne ba? So ka sani kafin ni na soka. Dole sai ka ci wasu jarabawa da zan gindaya maka tukunna. Jarabawa kuma? Kwarai, idan kuma ka fada jarabawar, to ka san ta yadda zaka bullo babana a soke wannan auren namu. Idan ba haka ba kuma guba zan sama a cikin abincin sheke ka a daren farko. Ka gane? Ga lambata da shigowar kira na ka daga dama. Ai kuwa. Kuma in nace ka zo kawai ka zo. Zuwa kai. Na mai da kawo bai shi kuma ubangiji ya mai she ni sirikin bai. Ranki shi dade Anjali. Ko ta ƙeya ma ke haɗaɗɗiya ce. To ya dai madam, kin ga Hyderabad sai abubuwa take bani? Whatever చేస్తున్నా నా హార్ట్ లో బీట్ I love you girl అంటుంటే వింటున్నా వాట్సాప్ అంటూ నీ కొంటె తలపు నన్నే కదిపేనే Hurry up అంటూ నీ ప్రేమ పిలుపు నన్నే పిలిచేనే WhatsApp అంటూ నీ కొంటె తలపు నన్నే కదిపేనే Hurry up అంటూ నీ ప్రేమ పిలుపు నన్నే పిలిచేనే కొంచెం కూడా ఎక్కట్లేదే ఎల్బో వియ్యి కిక్కులో ఐమాక్స్ అయినా
yalla bai banu da Allah kai hakuri kai mai rai yalla bai banu yalla bai da Allah kai hakuri yalla bai banu da Allah kai mai rai yalla bai banu bai yalla bai banu iskar nasara ta soma banu saki alburushi banu kara alburushi daya me yasa ɗaya na Buddha ɗaya na guru sai kuma na duniyar Saturn kaga an ba kowa haƙƙinsa to malami Yalla bai ne daga Hyderabad yayi waya. Halo bai. Barka da aboki. Ka kira a kyakkyawar rana. Ranakun sa'ata sun soma kenan. Babban malamin ya tabbatar min da haka. Ba iya wannan ba. Ya ce idan aka yi auren Rohit tare da Anjali a Sharja, abin zai yi matukar kyau. A Sharja ko? Abokina, to dabba ga mu ba. Me kuma sai an je wani Sharja? Na san baka yadda da abin da muka yadda ba, amma ka girmama imaninmu. Sa'ar Sukra tafi karfi a Sharja fiye da India, shi saka ji na faɗa haka. Taurari ma za su yi farin ciki. Ka bari a yi auren nan a Sharja. In ya so sai a yi biki a India. Gagarumin bikin da ba taɓa gani irin shi ba. Jinjina ga Bolenat. To shi kenan. Dimple, a Sharja za a daura auren nan. Yalla bai. Wajen daura aure ba shine abu mai muhimmanci ba. Da wanda za a yi auren shine abu mai muhimmanci. Mun fa sani cewa yaron Banu bai jaki ne. Jita-jita tana ta yawo kan cewa kwanan nan yayi fyaɗe wata sannan ya shege ta. To yanzu dan Allah sai mu dauki yar mu ba wannan kasar kuma jakin. Kai. Anjali fa ba yar ciki na bace. Yar dan uwana ce. Yalla bai. Kenan. Kai, kada kai dogon tunani akai. Zaka iya suma. Hamagon banza. Yayin da nan kai ke Ingila yana karatu. Anan kai kuma zaka lalata rayuwar yarka ta hanyar aure da ita ga jaki. Zaka sani ne ai. Dan wannan gidan waye? Gidan bai ne. Ya zaka kawo mu gidan bai kai tsaye haka? Kai wai kwata-kwata baka tsoro ne? Muna da bai amma ba ma da abokan cinikayya. A nan ne za mu samu 'yan cinikayya. Ta yake ne za mu same su? Ni ne zan tsara komi. Idan ba ya zo ya gane sheke mu zai. Na san baya gida shi yasa na kawo ku nan. Ai mu aikin mu da Dimple zamu yi. Dimple, wa kenan? Ina ba zai yi ba kuna ji ko? Ba na harkar miliyan 2 da rabi. Ina ba zai yi ba ku fece. Yalla bai. Waye bai din? Bai din ka na ganiya? Magana ta yanka ruka ce. Ku fece min daga nan kada ran ku ya baci. Bakin layi. Mai gida Dimple. Kai ya haka. Ya za ku rata yin cin kwamfure mai nauyi wancan bai din ya fice idan ya dawo ko ala ta yamar ai mu kai maka kawo ya labai mu masoyanka ne da kyau madalla ni da masoya kuma kai kin ya kafa zaka yi to ya masoya na dangane da me to ya labai masoya na cirin jebi ne kadai banda Aravind ko Raven Katash Babu ne banda Suresh mabiya na Rama ne kadai banda Anjaneya amma sai da dalili ko me ya dalili ai saboda kwakwalwarka ne bai ya kasance yadda yake ba lalle bane kowa ya gane batun amma mu mun gane ba wani abai tunda ku dai kun riga kun gane yalla bai shi yasa muka zama masoyan fuskar ka kuma bayan kwakwalwarka mun yi koyi da amfani da kwakwalwarka mun kafa karamar cibiya kamar yadda bisa addini muke raba riba da gunkin Tirupati madadin haka da kai za mu raba riba ga ka san kanan 100 ne ya sunan ka ne Siriki kuma Siriki Alludisi Siriki Sinu kuma wani da suna ne yalla bai inda za a ce uwa Rajaskar da dan wasa Tiyam me ayi bin Siriki Sinu gaskiya ba amma kuma masu kaunata da na Sinu suke kira na ayo da suke kiran ka kenan to yi kenan ni ma kai da zan kira ka ina kaunar ka ni ma yalla bai kai bukata ta musamman daga gare ni to yalla bai nan gaba ina tunanin shiga harkar siyasa so nake a duk zagayewar shekara aihuwa ta ku dinga bada sadakar jini kayan abinci da sauransu tabbas yalla bai an gama har sadaka shanu da filaye ma za mu bayar da kyau very good a ci gaba da gudanar da wannan harkalla da kyau a dinga kuma kawo kamasho a kan kari to yalla bai yawa sai na sake barkan lafiya yalla bai yawa in cire maka cinkon ne shiru akan me zaka cire cewa ne a cire mun fece ina abokan cinikayyar dan ana ta masa cinko sai ai ciniki yanzu haka kira ɗaya muke jira za ku gani dana ni nan zan ji da Dimple ku kuma ku rarraba abokan cinikayya katina na miya labe na ji ka kira ni ka manta da wayarka ai da sanina na manta da alamu baka damuwa da kulawa da kyanka labai ina amfani da mayukan gashi da yawa amma duk da haka zuba yake wallahi to fuskar ka fa to ya na iya bala'in wancan mutumin ka lauka karamin tashi hankali yake bani ba dan haka ba ka san kyau na ada kuwa ba komi zan turo maka mayuka masu kyau yawa ka turo min dan Allah ta yadda zan samu na sassauta irin wannan damewa suke bukata ya labai ta kace cewa dame to kayan sawa ne to ba komai ya labai zan dai duba lamarin to yi kenan na tafi yawa ina abokan cinikayyar kuma to Mai jan hankali me amfanin jarabawar
Wannan ido rufe zan aure shi ai. Shiru. Ko mota ma bana siya sai na jarraba ta don haka akan me zan auri wannan saurayin. Barka da ranki shi dade, barka da yan mata. Barka. Yi hakuri ranki shi dade. Traffics ne aka samu. Traffics kuma. To ka ce graphics mana kawai. Yalla bai wato kana musu barkwancin turanci amma sun kasa ganewa. Mai gida yana nufin cinkoso ba hawa aka samu. Haka ne haka ne. Kin san yana da kyau komai a dinga sirka shi da barkwanci. Oh, ana bukatan shi lokaci-lokaci. Haka ne haka ne. Shi wannan direban ka ne ba? Ba direba na bane, childish friend ina ne. Ya na ga yana ta wani zazzagewa ne. Ko dai childhood friend. Haka ne. Sosai. Ni da shi childhood friends ne. Tare muka taso ci tare wasa tare. Shi sa na ce childish. Wannan dai akwai Barkwanci mara citta. Tun da ka zo zaka ci fani puri. Fani puri kamar ya? Fani din ne baka sani ba ko puri? Na san fani na san puri amma idan aka hada su ban sanya suke ba. Ta yaya zaka sani kai da ka girma a kasar waje? Gaskiya ne. To amma wai ni da nazo jarabawa me yana ciye? Auna sha'awar abincin mu shi ma jarabawan ne. Ina son abinciccikan gida. Zaka ci ko ba zaka ci ba? Mu ci mana to. To amma puri ba babba bane. Ya kai kuma naga wannan karami haka. In dai fani puri ne girman sa kenan. Jiri kalle shi abun sha'awa, abun burgewa. Abun dariya ya labai dubi. Lalle ka ci abin da ake bukata kenan. Wannan shine abu mai sauki. Jinan damammaki 5 zan baka. Zaka ci ba tare da koda digo ruwa ya fito daga ciki ba. Ko ɗaya ka ci shikenan fara. Shikenan. Yalla bai, fani buri ne zaka ci a cikin wannan gurbatar? Ya waje bane? Mafitar aure na tafi batun gurbata muhimmanci giri. Daga yau ka zama waliyina. Wuya ne da abin giri. Na ga wannan kafcan. Ranki da murmushewa yake yi. Zarariya. Yalla bai, ina fa ganin damamaki sun kusan karewa. Da kyau. Kai. Ranki dade, nayi nasara. Aure ya tabbata? Daga cin fani puri kawai? To kina so babza ne? A'a, taho. Waɗannan korayen ƙwallayen fa. Ba kwallaye bane ba fa, waɗannan da kake gani kankana ne. Kankana dai da gaske? Eh. Amma giri kankana ba ja bace? Daga ciki take ja, amma daga waje koriya ce. Haka ne? Kai, kaga cikin ta jagiri. Abun mamaki kaga ikon Allah. Ikon gaskiyar labai. Abin tausayi bai ma san yadda kankana take ba. To yanzu me zan yi ranki shi dade? Ya wadatar idan ka ci yanka ɗaya kuma dama 3 gare ka. Ka shanye duka kuma koda kaɗan kada ya faɗi fara. Wannan da wahala ya ranki shi dade. Da kyar idan bai faɗi ba fa. Dukkanin jarabawa na haka suke da wahala. Jiri, Yalla bai, kaga na shanye ta. Baka gani ba kamar rabin wata. mai gida abun yayi kyau fa. Da kyau, jajircewa ka ta burge. Nagode. Sai ta gaba. Kafa babur. Ya kuma haka. Kutume lesi, na kasa da wani al'amari. Me ya faru yalla bai? Ina taya ta hudun take? Tayi uku na gani. Ha? Yalla bai, wannan abun hawan tayi uku gare shi to. To ya kai baya jirkidewa. Tunda kake waye baka taba ganin kafi babur bane? Shi kwata-kwata bai san kafi babur ba. Duk abin da yake kasa da mota yalla bai san shi ba. Na gane. Wato mashin ne aka masa rumfa? Ya ishe ka. Yadda kake jin mamakin kafi babur dina, ni ma haka nake jin mamakin maganar ka. Shiga mu tafi. Yalla bai. Shiru. Shiga gaba. Kai, ka ji iska kuwa? Shi yasa ka cire kofofin? Kai da baka san kafi babur ba ta yi aka yi ka tayar to. Abin da yake tokare min kafa na jawo zan yar ashe kafan tayarwa ne. Sai na ji ya tashi. Kutume lesi, yanzu wannan makunni ne? Kan ta mai haka? Wai da karshe kake baka san kafi babur ba? Kai dai ja mu je. Mun gode Allah, ka kawo mu lafiya. Nawa ne kudin ka? 100. Mutum kun kawai? Kenan ka san na maneji baya biya. Ka ce dai ka gano ni. A na dai da maka ne ka sani. Tun farko na gano ka. Babban yaya, da kai amfani da wannan basirar taka akan kanka, da yanzu marsandi kake tukawa. Allah sarki amma ka kare a kafu babur. Eh? Ka biya shi.